Guess who we have here? You know we've been there. You know we don't dare. You know we've been there. You know we don't dare. You know we've been there. You know we don't dare. Hey, yo, check. Allah ka shi kace ku kai ba wai nan dawo zan iske ka mun ayyo ba na nan nan dawo dole san an bani minista yan karko ba Guess who we have here? You know we've been there. You know we don't dare. You know we've been there. You know we don't dare. You know we've been there. You know we don't dare. Hey, yo, check. Yau akwai cin kai masa yau kaji yau akwai kwazari a bari ya zama mana. wannan abu bayan shashi bai dinka shaka to ka sai shaka da A ba mu daga nan rasta ma mu muka hauka tashi kaji mu nan kanmu yana rabawa a ake lokacin ganawa. wani idan shaka da Yau kawai ina son in ji a ne gangan nan yau in ya tsama ko. ba shi kula sosai wasi kamar A rawa ɗagi ne haka ne. Ba ka barin komai masta. Ba ka rabuwa da abinci na sani kai. Ba ka san mutum. kuna nan jango Wallahi muna nan yau. Saboda yau ka san za ta kai ba hankali ka taɓa da mana da. nan kuna nan ya ce nan gurin Dama yau akwai cin kai wannan hidima ba irin da kai ka bakka ga abincin ko ban mali ne wallahi sai na sha wallahi ban nan shaka ki ni dai kaman kawai zan sha ko ban mali ba shaka wani kai ba ganshi ba shi ana shaka shi shayi ni haka nike ni dan gargajiya ne Wanda zai gaya musu yau sai ka ga mai yau sai ka ga ɗan yi ba a shaka wai shirme bai da aka naji ni shawaloi Wetin be this? Jesus. wallahi ban ji wallahi ban gani wallahi wallahi na kai ka America wallahi ba wanda ya isa kuma wallahi ta ina za mu America zan kai ka